are you running? What are you running? هالي لا يا هلا لا تبكلنا تكتك يا رهولنا أنا إني وأنا mahaukaci na biyo He shot you. mahaukaci an ce wannan tsoron wani ne Ba ka tsoron mahaukaci? mana ya To shikenan tunda ba wallahi mahaukaci ne. What are you running? Shi tsoro ne ya ci ni a shago na shi ne shago na kagan sa wallahi ban gasu ba. ba ya sa daga kana gudu Wallahi a wani san gidansu ni sholi ne kawai nake sha a farko sai ka ce ba ka nuna mun gidansu ya ka nuna mun gidansu